sun yi felin, ku zo ku kwashe kayanku. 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 Busy, esa, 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 hey, busy, esa, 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 hey, busy, esa, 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 hey, busy, esa, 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 DDP, sama, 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 DDP, sama, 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 DDP, sama, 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 To dukan ku albishirinku Goro. na koma PDP. Kai mai gida. Lallai amman wanka Waye ma. sadaukin Shinkafi. Dan takararmu na majalisa idan Allah ya yarda na jiha. Da amarya na ba ku dama ku je ku kakkaɓe mani katinku na zaɓe domin ba wani abu nake so ba illa kawai ranar zaɓe ku zo ku zaɓi ɗan takarar nan na majalisa ta jiha wato sadaukin Shinkafi. Insha Allahu da ke da ita na baku wannan dama. Hankalinka mai gida, dama katin zaɓe na kai ne na kasumi, shi yasa ban bayyana maka ba. In Allah ya daren zaɓe za mu ji mu dangwala ma sadaukin Shinkafi domin ya je ya wakilce mu a jiha. In Allah ya yarda Shinkafi sai sadauki. Amarya yanzu abinda nake so da ke na baki dama ki kewaya nan duk wasu makwautan da ke tsakanina da su, ki je ki tabbatar musu da cewa su zaɓi PDP baki ɗaya ƙasa da sama, banda a yi ƙasa a ce an zaɓi PDP, sama a ce an zaɓi APC. Ni PDP gaba ɗaya na ba da dama su zaɓa domin ta haka nan ne zai sa wannan ɗan majalisa nawa sadaukin Shinkafi ya samu damar da zai haye sama ya je ya yi mama adalci a majalisa ta jiha in Allah ya yarda. Shi kenan an gama mai gida. Ke uwa gida ni ban jikin ce komai ba. Ni dama katin zaɓe na nan duk abin da amarya ta ce ni shi ne a zuciyata. Sai sadaukin Shinkafi insha Allah. Ya ku 'yan Najeriya ina kira a gare ku da babban murya domin ku zaɓi ɗan takarar PDP mai girma Baba Atiku Abubakar a matsayin ɗan takarar shugaban ƙasa na gobe idan Allah ya kai mu. Ina kira gare ku al'ummar jihar Zamfara da ku zaɓi Dauda Lawal Dare a matsayin ɗan takarar gwamnan ku na jiha domin shi ne kaɗai zai iya magance mana dukan wa'annan matsaloli da suke damunmu na baya gurbi da suka addabi jihar Zamfara. Ƙaura da birnin Magaji da kuma Shinkafi da Zirmi. Da ina kira a gare ku da ku zaɓi Bala Mande domin shi kaɗai ne ka iya kawo mamu wannan maganin wa'annan miyagu barayi da sauransu. Ina kira ga mutanen Shinkafi da kuma Zirmi da ku zaɓi uban marayan Shinkafi garkuwan Zirmi wato Bello Hassan domin ya je a ɗan majalisar tarayya na jiha don ya wakilce mu ya magance mana wa'annan matsalolluka da suke damun mu insha Allah. Shinkafi da kewayenta sai ku zaɓi garkuwan Shinkafi sadaukin Shinkafi wato Mustapha Usman Rangaji a matsayin shi na ɗan majalisar jiha insha Allahu 2023 inda rabbana ba wahala.